Jama'a assalamu alaikum, za kalli labaran Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana cewa za ta raba 'yan Najeriya da talauci har abada. Kungiyar gwamnonin Arewa maso gabashin Najeriya sun buƙaci sojoji su gaggauta murƙushe 'yan ta'addan da suka kimi ƙauya. Wani jirgin ruwa ya nutse da mutane akalla 23 a jihar Adamawa. An kama sojoji da yunkurin juyin mulki a kasar ta Burkina Faso. A bangaren wasanni, dan wasa Neymar ya karya tarihin dan wasa Pele. Kanin labaran kalla yanzu koma domin karanto cikakkun su. Sunana Habala Fage. A yau muna Asabar 23 ga watan Safar shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka da ije Madina, daidai da 9 ga watan Satumba shekara ta 2023 ga labaran. Gwamnatin tarayyar ƙasa Najeriya ta bayyana cewa za ta kare 'yan ƙasar daga fadawa talaucin da ya addabe su. Gwamnatin tarayya ta ce za ta sanya katanga tsakanin 'yan ƙasar da kuma talaucin da suke fama da shi tsawon shekaru. Ministan jin kai da walwalar jama'a Beta Edu ce ta bayyana haka a jiya a jihar Borno. Beta Edu ta bayyana cewa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu za ta kare 'yan ƙasarta daga shiga ƙangin talauci. Ta ci gaba da cewa ba iya talauci ba, kuma Tinubu zai kare 'yan kasar har ma da dakile talauci baki daya a Najeriya. Lokacin da take batun ta bayyana cewa Bola Ahmed Tinubu yana da kudurce da dama ga 'yan kasar, musamman wajen yi musu garkuwa da talauci a ƙasa baki daya. Wani jirgin kwale-kwale ya nutse da mutane 23 a kogin garin Nandu da ke jihar Adamawa. Jirgin wanda ke dauke da fasinjoji a ruwa ya nutse da mutane 23 a yayin da ya dauko su a matsayin fasinja. Mai magana da yawun hukumar kwana-kwana ta jihar Adamawa Muhammad Suleiman ya tabbatar da faruwar lamarin tare da cewa ana ci gaba da bincike a lamarin. Sai dai a bayaninsa ya ce mutane 7 sun mutu, sannan ana ci gaba da neman mutane 15 da ba a gansu ba a wannan ruwa. A jiya ne dai jirgin ya ɗebo musa fasinjoji ɗauke da mutane 23 yara da manya a ciki. Bayan da jirgin yana tafiya a kan ruwa, sai iska mai ƙarfin gaske ta taso nan take ta kayar da jirgin izuwa cikin ruwan. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Chief Olusegun Obasanjo ya bayyana cewa nasarar da Bola Ahmed Tinubu ya samu a zaman kotun da ya gabata nasara ce ta dukkanin al'ummar ƙasa Najeriya. Obasanjo ya bayyana haka a yau ga manema labarai bayan da wasu daga cikin al'ummar ƙasar ke ce game da hukuncin kotu. A ranar Laraba makon da ya gabata ne babbar kotun sauraron zaɓe ta ƙasa da ke babban birnin tarayyar Abuja ta yanke hukunci bayan da wasu daga cikin jam'iyyu sun shigar da ƙara gabanta. Cikin jam'iyyun da suka shigar da ƙara sun hada da jam'iyyar PDP da kuma LP waɗanda ke kan sahun gaba wajen shigar da ƙarar. Sai dai bayan shafe kusan watanni 3 ana zaman kotun, alƙalin kotun ya yanke hukunci a ranar Laraba. A yau Asabar an jiyo ta bakin tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya Obasanjo yana bayyana cewa nasarar da Bola Ahmed Tinubu ya samu ba iya shi kaɗai bane, har da 'yan Najeriya baki ɗaya. Masu kallo, labarai kuke kallo daga nan ɗakin watsa labarai na Matashiya TV. Za a iya kallon mu a adireshin mu na yanar gizo a Facebook Matashiya TV, Instagram Matashiya TV, sai YouTube Matashiya TV, ko kuma Twitter @Matashiya TV. Kafin labaran ya dora, bari mu je mu karbi wannan sakon. To, barkamu da dawa. A nan kuma gamayyar gwamnonin Arewa maso gabashin Najeriya sun buƙaci jami'an soji da su gaggauta hallaka 'yan ta'addan da suka ƙi miƙa wuya. Shugaban gwamnonin Babagana Umar Zulum ne ya buƙaci hakan a madadin sauran gwamnonin a yau Asabar. A yayin taron tattaunawa da ƙungiyar ta yi karo na 8, gwamnonin sun buƙaci sojin da su tabbatar da zaman lafiya a yankin. Gwamnoni sun yaba wa jami'an soji bisa kokarin da suke na wanzar da zaman lafiyan. Gwamnonin sun buƙaci dawo da zaman lafiya a yankin Arewa maso gabashin Najeriya na fama da matsalar tsaron ta Boko Haram da sauran muggan ayyuka. Idan ba a manta ba, sojin sun ce sun samu nasarar hallaka sama da 'yan ta'adda 800 a cikin watanni 3.
Gwamnatin sojin kasar Burkina Faso ta bayyana kama wasu sojoji da ake zargin su da yunkurin juyin mulki a kasar. Kamar yadda aka bayyana, sojojin an kama su ne bayan da aka ga suna hada baki wajen yunkurin juyin mulkin gwamnatin Kaftin Ibrahim Traore. Sai dai an garzaya da waɗanda ake zargin zuwa babban kotar kasar. Ana tuhumar su da yunkurin juyin mulki da zamba a cikin aikin soja da kuma jefa rayuwar al'ummar kasar cikin hadari. Juyin mulki dai a kasashe irin Afirka kullum na kara yawaita, waɗanda abun da masana ke ganin ci bayani ga kasashen na Afirka. Wata kakkarfar girgizar kasa ta yi sanadiyar rasa rayukan sama da mutane 600 a kasar Morocco. Al'amarin ya faru ne a daren Juma'a da misalin karfe 11:11 na dare. Mahukunta kasar sun ce wannan girgizar kasar mafi karfi da aka taba yi a cikin kasar. Hanyoyin sadarwa sun katse na tsawon mintuna 10, sai dai daga bisani suka koma aiki. Ministan harkokin cikin gida a kasar ya bayyana a yau Asabar cewa mutanen da suka mutu sun kai su 632, kuma fiye da rabi sun mutu ne a yankunan Al-Haouz da Torodan province. Sauran wuraren da lamarin ya shafa sun hada da Chouchou, Azilal, Yusufiya, Province, Marrakesh, Agadir da Casablanca. Ministar ya ce mintuna 329 ne suka jikkata. Ministar ya ce mutane 329 ne suka jikkata a sanadin girgizar kasar. A bangaren wasanni kuma, dan wasan tawagar kwallon kafa ta kasar Brazil Neymar Jr ya karya tarihin shahararren dan wasa Pele. Neymar a jiya Juma'a ne dai ya zura kwallaye 2 a raga, ya karya tarihin dan wasa na Brazil mai suna Pele da kwallaye 77. Pele mai shekaru 82 a duniya ya ci wa kasarsa da ta Brazil kwallaye 77 a wasanni 92 da fafatawa a kasar. Kuma har yanzu a tarihin duniyar kwallon kafa wasu na ganin babu dan wasa kamar Pele. Sai dai dan wasa Neymar mai shekaru 31 wanda ya bar kungiyar Paris Saint-Germain ya koma kasar Saudiya ya karya tarihin Pele. Kafa tarihi a harkar kwallon kafa dai ba a wuce mako guda kaji wani ya kafa na wani ko wani ya goge na wani. Masu kallon mu, duka nan labarai suka zo ƙarshe. A madadin wanda ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, ya bala fage na karanto nake cewa mu wayi gari lahiya.